Tu kina hamma. Mama dan yi gaba kaɗan. Haka yawwa. Tu kin dan juya baya. Yawwa like this. Roll. Action. Wannan aika magawa ce. Gawa ce mama ba kama ba ne. Ya riga ya mutu. Ta aka gawa ta shigo mana cikin gidan nan. Ma aka yi zo gidan nan. Kaga Faisal. Abin da za a yi kai maza ka je ka gaya wa uwa. A san wannan abin. Ya anguwa umma. Ta yaya za mu yi saurin gaya mai anguwa? Ai ba zai yi ba. Ya kake gani abu zai kasance mana a so a ga kasance gawa a cikin gidanmu. Ba mu san hawa mu san sauka ba. Mama harkar nan shari da ake so a yi. Ku shigo. Inda mun shiga uku. Got yake mun. Ayi wa inna ilaihi raji'una. Wannan kuma daga ina? Kamar gawa ce. Zai ce miki ba kama bane umma. Wannan ya mutu. Wasila zaki ce to garin ya aka yi shigo gidan nan. Kin gane? Sai mama ta ce Faisal maza ka je ka sanar da mai unguwa abin da yake faruwa ko kuma yan sanda. Sai ce kada mu yi gaggawar yin wani abu saboda yanzu garin nan babu gaskiya. Tasiri idan to aka zo aka gawa a gidan mu ce da wa jama'a wa Faisal zai ce shi ne tunanin da nake yana cewa shi ne tunanin da nake zama yake dan yoga ba kuma gurin ka yi gaba kamsusi me kake so dauka a ba dauka ne okay ta nake wannan abu yawa wani abu nake so na yi shine sirrin sin din na gane duk abin da kake na san me zaka yi kuma na san me kake so zan maka dialogues din nan nake so a kawo ai shiru dan Allah roll su taimaka duka kowa kada a gyara masa ai shi isa na maimaita musu roll action Ba ma kama ba ne umma gawa ce. Dan ya riga ya mutu. To ya aka yi shigo gidan nan? Amma kuma ya ko yan sanda umma. Ai ba zai yiwu ba. Na. Ya kake gani abin da zai kasance idan aka zo aka gawa a cikin gidanmu. Ni ma tunanin da nake kenan. a sai na ce ku shigo Fikin yanzu Musubawu yana jin wannan ƙara a tamtin ɗin hawa zai sai kai nan da shi sai mu dawo mu rage shot ɗin banda nan roll action Da alamun wallahi shiri ne ake so a yanzu na. Mun shiga uku inna. ai sanda ku shigo fito Musubawu fito daga nan Mun samu sigina tare da cikin mota kuma an umarce mu akan an yi kisan kai a wannan gidan kuma ka tabbata da gaskiya mun gani. Don haka kuma shi ne yan sanda ya umarci TPO din kan mu zo mu cikin nan kuma gashi mun tabbatar da gaskiyar lamarin. Don haka ina ragowar mutanen da suke gidan. sai dai wanda aka faɗa mana yayi kisan ba mu gan shi a nan ba pick up za ku ɗan kalli juna okay ya gudu kenan ko pick up action aikin su ne Amma da aka sun ma san wanda yake san kenan da aka gaya musu. faɗa musu akai ga wani can ya kashe wani ita waccan yarinya ba Ai wanda kuma su ta suke ba su ga wanda yake san ba already ma sun san shi kenan wannan. an faɗa musu cewa akwai wanda ya kisan kuma yana gida shi ma ka bayyana in dai sun zo a wannan lokacin ba muje ya gane pick up action sha maka daura mu action Don haka mun samu tabbacin cewa akwai wanda yake son kai kuma a cikin wannan gidan yake. Kuma na zo na ga babu shi ko kadai na gani. Kuma hakan ya nuna mana alamun cewa baya gidan kenan amma duk da haka za mu sashin din gidan yanzu sa'ilin nan idan babu shi ke a matsayin ki na san mahaifiyarsa ce za mu tafi tare da ke kuma za ki ansa duk abubuwan da ya faru in ya ga bai zo bai ganki ba to zai zo inda muke wannan ba hujja bane hujja shiga ku duba mana kuma wannan ba hujja bace wannan ba hujja bace ba za mu yi amfani da ita mun je police station za ki mana bayani gabara kana gabara duba na kake duba na kake ka duk baya cikin nan baya ciki baya ciki saboda haka yanzu a sabu sabu Ba saurare ne, Cut! Ɗan tsaya, sai an kwam nan.
We are in the house, sir. But the suspect has run away. But we have covered the house completely. Yeah. So we need an ambulance to come and take the dead man. Okay, sir. Mun shiga uku. Kai wannan zamu shiga ke ne mun ga cikin yaki bayani. Duba wannan. Abin da ya shafi mu. Ba baya ci. Soja, samu ta anko. Ya hanko bin ta. Ya hanko bin ta. Ina barin baki. Tuni ma mun fadin house. Yanzu zo